Wai, wallahi karatun ga na final exam akwai wahala gare Allah ka ba mu sa karatun ga Cincin kana Allah sayan cincin. Lahiya lau cincin na ya yawa kamata. dama ko da na yi to gida man karya ba Allah dai shi ma woki albarka wallahi yana matuƙar godiya sosai ina jin Kai yunwa. ba hana sadaka na ba na sai suwa na ga kuma ka ci na 500. Shin 500 halan ka ake yi ko da binnan tarayya an kai ban ga an to da shi bai kai 500 ba. Ke na baki ma taɓa biyan kuɗin haraji ba wallahi an cire Allah ya ciki. san min. A to ni na ruwa na bari ma in yi rahazar lallaka daga ta wata gauce mainly because of our uncontrollable attraction. I think we shall avoid Da it from higher the lower the quantity, the higher the lower the quantity, the higher the lower the quantity. Opposite of light, die opposite of hydrogen, helium, poverty. magnesium, aluminum, carbon, boron. Lokaci yayi. Good morning, sir. Good morning, how are you? Testing. What is the opposite of light? Na sani malam. To haɗe ina ji. Die. Ina Why? wallahi da ka rubuta mai haka ga exam ita ka riga ka haɗe sai ka maimaita shekara guda ka je ku. Wayo Allah na gaba ne na haddace handout kusan su 30 amma yanzu komi ya hita. Wayo na ya Ku saurara za mu fara exam minti 30 kuma ba a dogon waya kuna ji Au. kuma ba a aran biro. To malam. Don haka in kunne ya je Jiki ya tsira. aya ku fara. Ban san minuwa ga yan gaba ya ɗauki ƙeyar duniya zan ban dai ce ina son budurwa te ba kawai duk abin da zai rinka jare mai idanu yana kallo na. Magana A haka. cewa ni Allah ya Ni ba mu kace- sa malam. Oh my God.